Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da shigowa azumin watan Ramadana mai alfarma mai albarka. A yau ne muke kawo muku wani shahararren fasihin mawaƙi, wato wannan bafulatanin dan fulani, wato Kawu Dan Sarki. Kawu Dan Sarki fitaccen jarumin mawaƙi ne wanda yake fitar muku da zafafan waƙoƙi masu nishaɗi, yayin da ya fitar muku da wata zazzafar waka a baya mai taken Ingallo, yayin da wakar Ingallo ta yi faman trending a duniya baki daya, yayin da kowa yake tunanin me ake nufi da Ingallo, yayin da kowa yake ta faman cece ku ce akan wannan waka ta Ingallo. Fitaccen jarumi ne dai wato Kawu Dan Sarki. Kawu Dan Sarki shahararren mawaki ne wanda yake dan kwalisa, dan sanare, jajirtacce, haziki, fasihi. Kai masoya wannan fasin wannan channel, kada ku yi tunanin ina ta faman ko da wannan babban jarumi wato Kawu Dan Sarki ya cancanci haka ne, domin mu masoyansa ne baki daya, kuma jarumi ne wanda yake fidda kalamai masu daɗin gaske, yayin da yake fidda da masoyansa kalmomi masu matukar tasiri a cikin zuciyoyinsu. Kawu Dan Sarki ya yi tasiri a cikin zuciyoyin fans ɗin shi, yayin da fans ɗinsa suke cece ku ce, suke ihu sai shi, saboda shi din ya cancanci a ɗaga hannun nasa a ce sai Kawu Dan Sarki, saboda fitaccen hazikin jarumi ne wato Kawu Dan Sarki, yayin da ya fidda muku da zafafan waƙoƙi a wannan shekara da muka shiga ta 2023, saboda jarumi ne wanda yake da karsashi da samartaka a cikin jinin jikinsa, yayin da jarumin yake dagewa, yake cijewa, yake fidda muku da zafafan waƙoƙi wanda suke kwantar da hankalinku, suke kwantar da zuciyoyinku, yayin da al'amura suke baku nishadi. Fitaccen jarumin nan ne wato Kawu Dan Sarki, jarumi ne wanda ya zagaye dukkan wata social media da ake ji da ita a faɗin duniya baki daya, yayin da ya zama celebrity, babban celebrity wanda ake ji da shi a arewa baki daya, kai har da ƙasashen ƙetare, saboda wannan jarumi ne wanda ya amsa sunansa jarumi, wanda ya jajirce yake fidda zafafan waƙoƙi a dukkan al'amuran rayuwarsa. Ya bayar da rayuwar shi zuwa fidda da masoyansa waƙoƙi masu nishaɗin gaske, masu ban al'ajabi, yayin da masoyansa yake fatan nasara a gare su. Fitaccen jarumin nan ne wato Auta MG Boy ya kawo masa babbar ziyara ta bazata a cikin wannan azumi na Ramadana, yayin da Kawu Dan Sarki ya amshe shi hannu biyu, suka tattauna akan wani babban baitin waka da suke so za su saka muku, wato mai taken barka da sallah. A bidiyo na baya na sanar da ku, yayin da Auta MG Boy ya zo ya samu Kawu Dan Sarki, za su tattauna akan wannan bidiyo.